zuwa mu muka ɗauka. Jinin sufan sai zaki domin koma mun da kamar ka. Ina ɗau hankaka kamai da ɗan wani naka. Manajan waka zan so ni ma in zama naka. President sai ka yi domin mu ba mun da kamar ka. Yanzu mun ɗau hanya kai mai tafiya zo mu zan ɗora ka a hanya. Nura President Nura Hussein yau da ya shirya. Mu shi zami aminin sufar kuma ma ja baya. President sai ka yi kwankwasiya amana. Kano munin sufar mu tafiyar mu sai da jangwar zo. Nura President Nura Hussein garkuwar talaka. Dan halaliyar kwankwasa Nura shi ya cancanta. Kira farko domin shi yake ban hikima na miƙa dan sako, kuma an fahimta har al'umma su bibi ko taimaka na Allah waƙar ta zama ta yi rata. Salati gunda inuwar kowa mai garin Madina inuwar saman karafewa, ka sako sahabu da ahalinsa ba da warewa. Rabbi sada Nura Hussein domin ba shi yin keta. Sufar maza mata gani manajan waka na iso da wakata. Wani ɗanku na gano a mu'amalarsa bai keta. Gashi ɗan amana shi ya sa muke yi mai fata. Shi ja baya tafiya ta kunkusa ya zama gare mu jagayya. Dan amana ta awa gida gida da bai gajiya, kuma ya rike duk jama'ar sa ba shi yake. Kamar zuwa Nura Hussein mun ka hangowa, amunin sufal inda akwai shi ba mu ba kowa. Mai aƙida ta kwankwasa mu ya zamo inuwa, addu'a muke Nura Hussein shi muke fata. Farin wata ya doso gare mu sha kallo, amunin sufal inda akwai kamu te gwalo. Ana kwankwaso Nura Hussein kafu dan dolo, garkuwa ta kwankwasa mu inda Nura mun huta. Wanda shi ya san kima ba zubar mutunci ba, wanda shi a duk tafiya bai damu da sarrai ba. Amurin sufal Nura Hussein wallahi rata. Damuna uwar alkairi na amfani nisa, so muke ka zama wakilin Abuja mun kosa. Don kwa samuwar ka zumar kwankwasi ya mullasa, don jira muke mai daraja ka zo ka ɗauke ta.
Husaini bai ganda muna bidar mai daraja ka zo ka ɗau sanda juma'ar da za ta yi kyau laraba ki nuna ta muradin sami yau ba mu garrama so yake a ce mu ke yi wa wasu alfarma shi ya sa na ce Nura sai da shi ya cancanta Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta hidima yake a kwankwasa ya ba dare rana tallafi gurin mu matasa domin mu amfana bishiyar da kai shuka yanzu Nura ta nuna ta yi kyan banya yanzu za ka more ƴaƴanta Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta a tafiyar amana dole ne mu gaida jagora madugu uban tafiya jigo kake gun Nura baba kwankwaso a ƙasa kai kawai muke ta jira sannu malami kolo sai a zo a yobi ta Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta me gida gida abba muna jira ka tun fayo tun a zahiri mun san abba kafi dan koyo abu ɗaya ya fi kashi nisa da na ta yoyoyo kai dan mara Kano abba za mu karbe ta Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta dole ne mu gaishe ki domin mu samu albarka ajiya nafisa uwa abun mu san barka biyayya gare ki ta sanya wa Nura albarka duk inda yayi sai ka ji kowa na yi mai fata Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta ba manta da kai ba uba abun mu gatan mu rabana ya gafarta ma baba masoyin mu Alhaji Husaini garkuwa abun mu roƙon mu zuri'a ta karmo da kyakkyawan fata Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta hajiyar musaddiq Allah ya ƙara albarka uwar gida kusa presidency san barka Fidausi da Zubaida har amarya na saka Rabi'atu amarya kin fatanta Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta Hayya in gwagwarmaya dole na dan matso da baitunku dan da ku ake tafiya ko ina ga sakonku Amini Tillir Yasir da Alfa gaishe ku har Abubakar Hassan an tulai a wakata Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta gasar daunan shesha Abubakar dan agunde kasi sana'amfa kebi na amfa kafin ga Al'amin Muhammad ya kasai da gumalle da Hajiya Hadiza gumalle da kukuce auta Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa Nura ke cancanta na sako Nafisa da Khadija duka a 'ya'yansa Aisha Amatilla Bilkisu da Faduma Shahida Fatima to Kausar ga Jafar Muhammad Jafar Al-Amin Ahmad na Sadakta Kano wani sabal mu tafiyar masai da jangwar zo Nura president Nura sai da garkuwar talaka dan halaliyar kwankwasa
zakin maza a gundura. Ga Amini na gidan soja da shi a wanga kira. Manajan waka ni ma ina yi ma fata. Kano municipal mu tafiyar mu sai da jan gwarzo. Nura president Nura Hussein garkuwar talaka. Dan halaliyar kwankwasa Nura ke ya cancanta. Kano municipal mu tafiyar mu sai da jan gwarzo. Nura president Nura Hussein garkuwar talaka. Dan halaliyar kwankwasa Nura shi ya cancanta. Kano municipal mu tafiyar mu sai da jan gwarzo. Nura president Nura Hussein garkuwar talaka. Dan halaliyar kwankwasa Nura shi ya cancanta.